Hello baby, kana ina? Wallahi ina downtown ba. Baby ka zo min da abu mai daɗi. Okay to shikenan ba da ruwa. Amma kina ina ne? Ina kofar gida. Okay to shikenan ba matsala kawai ki jira ni a kofar gida. Okay. Ga sakon naki. Hi baby, na gode. Karki da mu ayyuka kai ne. Amma yanzu fa ni fa ana jira na fa. Kawai za mu yi magana a waya. Sai na kira ki. Amma gayen nan ya raina min hankali. You think say they wise? Hantar ne ake sayar da kuli-kuli? Ko ban gane turancin nashi bane.